أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke kawo tarihi na rayuwar fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu yi magana akan tafiyarsa ta farko zuwa Sham. Kamar yadda muka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma karkashin kulawar amminsa Abu Talib. To wannan ammi nasa kasancewar yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yaushe yana so ya ganshi a kusa da shi. Wannan ya sa shi ya ɗaura niyyar tafiya da shi zuwa Sham domin kasuwanci. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 9 a wata ruwaya kuma yana ɗan shekara 12. Sun ɗauki hanya sun tafi. Kafin su shiga cikin garin Sham akwai guri da wani malami na Nasara yake yada zango wanda ake kira da Bahira Ar-Rahib. Yana zama gurin kamar yana da saman bene, yana sama ko da yaushe yana kallon mutane. Dalilinsa na zama a wannan guri shine karantawa da yi a littafin su cewa akwai annabin ƙarshen zamani da zai biyo wannan guri a farkon rayuwarsa. Da yana zaune ko da yaushe idan wani ayari ya taho sai yana leƙowa yana ganin su, ya gani akwai alamomin da suke nuna masa wanda yake jira a wannan guri. To katsam rana ɗaya yana zaune a wannan rana sai ya hango shi. Yana hangowa ya gane shi ne da alamar girgize da ya ga yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inuwa, sai ya ce a tsayar masa da wannan ayari a saukan masa su. Ya dafa abinci, ya sa aka yi abinci mai kyau, ya ce zai sauke su a wannan guri. Bayan ya halatto musu da abinci sai ɗaya daga cikin Qurayshawa yake cewa, ba mu taɓa ganin ka aikata mana haka ba. Sai ya ce na yi haka ne domin ina so na samu karamci daga gare ku, domin ko mutane ne masu karamci. Da ya kalle su sai ya duba duka ya ga bai hango wanda ya san wa'annan alamomin a tattare da shi a gurinmu. Sai ya ce kamar kun bar wani a cikinku, domin kamar na ga yawanku ya fi haka cikin hikima. Sai suka ce dukanmu ne a nan, sai ɗan yaro da muke tare da shi mai ƙananan shekaru yana can ƙasan bishiya a gurin kayanmu.